sunayen Allah madaukakin sarki suna kawo amsa addu'a. Duk wanda yake so Allah madaukakin sarki ya dinga amsa mai addu'a, to a lokacin da zai roki Allah madaukakin sarki ya rinka kiran Allah, ya rinka roƙon Allah da sunayen shi kyawawa, da sunayen shi madaukaka. Idan kana so Allah madaukakin sarki ya biya ma bukatanka, ka kira Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa, saboda lahul asma'ul husna fad'uhu biha. Ya kasance yana da sunaye kyawawa, ku roki Allah madaukakin sarki da waɗannan sunaye. Idan zaka roki Allah ilimi, ka ce ya alimu, ya kai Allah madaukakin sarki masani, Allah madaukakin sarki ka bani ilimi. Idan zaka roki Allah madaukakin sarki, ka ce ya razzaqu, ya fattahu, ya mannanu, ya rabbi, ya rahmanu, ya rahimu. Ka kira Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa, ka ce ya qadiru, ya jabbaru, ya Allahu, ya rahmanu, ya maliku, ya mutaqaddimu. Duk waɗannan sunayen Allah waɗanda suke kasance kyawawa, ka roki Allah madaukakin sarki da su. A lokacin da mutum yake roƙon Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa, to Allah madaukakin sarki zai farin ciki kuma zai amsa mai. Saboda haka idan zaka roki Allah, ka tattaro bukatunka, ka tattaro duk wani damuwa da kake da shi. A lokacin da ka daga hannu kana roƙon Allah madaukakin sarki, ka kira Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa, ka ce ya Allah kai ne mai bayarwa, Allah ka bani. Ka ce ya Allah kai ne mai yi, Allah ka mun. Ka ce ya Allah kai ne masani, Allah ka sanar da ni. Ka ce ya Allah kai ne mai arziki, Allah ka azurta ni. Ka ce ya Allah kai ne mai mulki, Allah ka bani mulki. Duk wani bukata da kake da shi, kira Allah madaukakin sarki da sunayen shi kyawawa, to Allah madaukakin sarki zai amsa ma albarkacin waɗannan sunaye. Musamman sunayen Allah irin su ya Allahu, irin su ya Rabbi, irin su ya Rahmanu, irin su ya Maliku, da irin waɗannan sunaye ne wanda suke kawo amsa addu'a. A lokacin da zaka roki Allah, kira shi da sunayen shi kyawawa, Allah madaukakin sarki zai amsa ma. Allahumma barik